duk wanda zai kawo ya ce baya son maulidi. To akwai za ga kaman kiristoci suna yin kirsimeti tunawa da aihuwan annabi Isa. Kai musulmi ne to kuma ka ce baka son maulidi, to wa kake bi kenan? Ana yin maulidi ne don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waye mai musulunci? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ka ce kuma baka so, baka murnan aihuwarsa. To wa kake bi kenan? To mu irin waɗannan har yanzu mu ba mu san wa suke bi ba. Ka ce manzon Allah kake bi kuma ka ce baka son kai murnan aihuwarsa in ya zagayo, kana jin haushin wanda suke. To ma yanzu ba mu san wa suke bi ba. Sunana ana ce min Aishatu Abubakar, Sheikh Abubakar Al-Falati. Asalin sunana kenan. Kuma cin Saida Alaika, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wato Saida Alaika ya zama kamar nickname ne saboda karatun diwani. To shi Sheikh Dahiru Bauchi shi ne mijina wanda na aura. Sheikh Abubakar Al-Falati kuma shi ne mahaifina. Maulidi wato kaman a ce wato tunawa da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk shekara in ta zagayo Rabiul Awwal akan shirya duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya, ba wai nan Bauchi kadai ba, duk duniya, Najeriya, Afirka, duk duniya, kowa, duk wani masoyin manzon Allah zai shirya maulidi saboda murnan samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta gaba daya. To abin da isa kenan ake shirya maulidi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu irin shi ai ba dan manzon Allah ba ma sallallahu alaihi wasallam ba za a halicci duniya ba za a halicci lahira ba. Domin manzon Allah aka halicci duniya, domin manzon Allah aka halicci lahira. Inda ake fitintuna Allah ya kawo ƙarshen fitintuna, zaunar da kowa lafiya, duk inda ake Allah ya zauna, Allah ya kawo kwanciyar hankali, ya zaɓa mana shugaba mai adalci, mai tausayin al'umma. Allah ka zaɓa mana irin wannan shugabannin wanda zai sa ƙasar mu su zauna lafiya, ya ji tausayin rayuka, ya ji tausayin al'umma. Allah ya kawo mana irin wa'annan shugabannin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkan wannan wata ne albarka. Alayka salatullahi summa salamu ala ragmi an fi bi salami uwaddi'u.